sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale maraba bikin zinariya. Ai a kama sana'a ya fi ko dan a sama abin kaiwa biki. Lale maraba bikin zinariya. Ai mu ne kafar kare mai yawo mun san gida gidan wani bai san namu ba. Lale maraba bikin zinariya. Ai a rinka kulawa mata Allah raba mu da sharrin kishiya. Lale maraba bikin zinariya. Wata wadda ke gefen wata naji ta kirayi ta gefen ta barauniya. Lale maraba bikin zinariya. Ke kuma kuma mara min ce menene cewa mai jalle shi ma kira. Lale maraba bikin zinariya. Ashe faɗan kishi ne. Kiciya bari wa kishi ya rikin mugun zane. Da sai na ce madoka kwarya idan kuna wa'ala da sai ku warware hannu kiɗa na waƙar kishi. Wa kishiya dan kishi da kishiya sai ta tashi ta kai wa boka toshi. Wai dan ta sar kafa kullum bakin jini ga mijin ne. Ai faɗan kishi ne. Ahaye yaro, ahaye yaro, ahaye ba yaro ba. Yamari lawaye, yana nan zara idaniya. Yamari lawaye, kawai wata naira ko aisiya. Yamari lawaye, ko fito da nan can daga tushiya. Yamari lawaye, nuna wacce kike wasiya. Yamari lawaye, ke ta zauna an miki sukar tsiya. Yamari lawaye. Ahaye wata tafi wata. Ahaye wata tafi wata. Ahaye wata tafi wata. Ahaye wata tafi wata. Azabu da naira wata tafi wata. Azabu da naira wata tafi wata. Sifesar wata tafi wata. Sifesar wata tafi wata. Sharri wata tafi wata. Sharri wata tafi wata. A kula macen gidan biki. A kula da kawaye. Waiwaya baya. Al'ummar kucin baya. Munafukar cikin mata tana ta sanja sufofi. Munafukar kuna gano ta kala-kala take kallanta. Tana kusan ki na hango ta sirrin gurin ki bar kuma bata. Ta yarya daki dan naji ta. Wai baki yin tsafta a gidan ki ko ina tilin kaya. Waiwaya baya kusa da ke anan ta tsaya. Munafurci dodo mashi ya kanci ba kariya. Na ji tana faɗin wani zance wai nan ta je gidan wata wace. Kayan jikinta duk sun face, zanin jikinta ma ya fece. Wai wacce kaza ma ce, kishiyar ta yar gayu ce. Na lallabo na zo na ce Allah ya shirya yan baya. Waiwaya baya a bar gulma a dai na zumuɗe zance na gaskiya. A bar gulma a dai na zumuɗe zance na gaskiya. Idan gulma aiki na yi ne ba ga ta nan ba. A bar gulma a dai na zumuɗe zance na gaskiya. A bar ƙarya a dai na zumuɗe a take gaskiya. A bar gulma a dai na zumuɗe zance na gaskiya. A yirri ayye zan yi labarin kishiyar kawa. Wajen da take zuwa gidan bata bata koruwa. Abinci da ta tarar ta dashi sai ta koyuwa. Ta gunso labari ta fesa wa kishiyar kawa. Mugunya da halin munafunci masu karya. A bar gulma a dai na zumuɗe zance na gaskiya. A bar gulma a dai na zumuɗe zance na gaskiya. A bar gulma